Assalamu alaikum jama'a. Yau ma dai kamar kullum kuna tare da B-Sport TV, tashar da take kawo muku abubuwan da suke faruwa a gurare daban-daban na duniya, kama daga masana'antu da ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa. To yau ma dai mun leƙa masana'antar nan wadda ta yi fice ta Kannywood. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yau dai bayaninmu akan Momy Gombe ne, wadda ta yi fice a duniyar actors na fim kuma ta yi suna, kuma wadda take tashe a yanzu haka bisa zargi da mutane suke yi a kanta. Suke cewa soyayya take yi ita da Hamisu Breaker, ko kuma akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa a tsakaninsu. To dai yau mun lalubo muku gaskiyar al'amari, ku biyo mu don jin yadda abin yake. An tambayi Momy Gombe, shin menene tsakaninki da Hamisu Breaker? Kamar yadda mutane suke zargi kan cewa soyayya ce a tsakaninku, ko kuma akwai wata ƙullalliyar alaƙa ta bayan fage da take tsakaninku. To Momy Gombe ta ba da amsa kamar haka, inda ta bayyana mana cewa ita dai ba komai ne ya haɗa ta da Hamisu Breaker ba face sana'a, domin sana'arsu ta zama iri ɗaya, ta rawa da waƙa. Shi ne babban dalilin da ya haɗa ta da Hamisu Breaker, kuma shi abokin neman arzikinta ne wanda suke gudanar da sana'arsu tare. Kuma ta ce ita babu abin da za ta ce wa Hamisu Breaker sai godiya, domin kuwa ta dalilin waƙoƙinsa ta ƙara shahara a duniya da yin suna, kuma ta samu lambar yabo dalilin waƙoƙinsa da ta hau kai. A yayin da take ba da wannan amsa, sai jakadan namu ya ƙara dawo da ita baya, ya ce to shin menene zargin da ake yi na alaƙar soyayya a tsakaninku? Menene gaskiyar al'amarin? Inda ta bayyana cewa ita babu wata soyayya a tsakaninsu, face mutuntawa da karramawa shi ne a tsakaninsu. Amma dole irin yanayin yadda suke alaƙa, mutane su dinga ganin kamar akwai soyayya a tsakaninsu, inda ta bayyana cewa ita tana ma da wanda take so. Kuma ta bayyana cewa shi ma Hamisu Breaker yana da tasa budurwar wadda yake so kuma yake son ya aura. Don haka batun soyayya a tsakaninsu babu. Daga nan sai jakadan namu ya ƙara tambayarta, ya ce mata ko shin wai kina son Hamisu Breaker? Amma sai ta kasa ba shi amsa, ta ce masa ya jira sai nan gaba zai iya samun amsarsa. Inda ta ƙara ba wa jakadan namu lokaci domin ya dawo su tattauna, da wannan tattaunawar tasu ta wannan karon ta ƙare. Kada ku manta ɗaukacin masoyan Momy Gombe, ku yi mana subscribe domin jin yadda za ta kaya a nan gaba. B-Sport TV, na bar ku lafiya.